haka a cikin lokacin nan da muke lokaci ne na sanyi, amma fa ba wai sanyin bane yake tare da ni, ku gane, saboda kar ku ga na sa riga ga nan riga a ciki kuma ga wani riga. Ina so in yi nuni ne kawai akan wani abu. Misali abin da nake so in nuna muku shine kamar yanzu lokacin sanyin nan abubuwa kuma daɗi da ƙari mulkin wannan ba sai na kira suna ba, saboda abubuwan suna ƙara tsada, kowa ma ba iya siyan rigan sanyi zai yi ba da sauransu. To ga hanya ɗaya, aƙalla dai na san ka mallaki rigunan da su wuce guda 3 ba, to kawai kake amfani kake saka su ka sa ɗaya akan ɗaya, kawai ka yi maganin sanyi yanda ba kai ka ji sanyi ba. Yanzu haka hali yanzu ina muku bidiyon nan riga 3 ne a jikina, kuma yanzu haka lokacin sanyi ne amma bana jin sanyi. Kun ga ashe kenan muna da mafita kenan, ganin wata hanya da za ka bi. Kuma misali kana ga wannan mai dogon hannu ne, akwai mai gajeren hannu da za ka saka a ciki, za ka yi maganin sanyi abin ka ba wani matsala. Kamar da kuke gani ai kun ga gaɗin wannan, to a ciki yanzu wannan gaɗin ɗan wata wanda ita wannan mai gajeren hannu ne. Wannan dai shine takaitaccen bidiyo da na kawo muku, ina fatan kun ji daɗi. Ku danna mun like, na gode.